بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخوة الإيمان، فموضوع خطبتنا اليوم هو نظام اختيار الأمير في الإسلام ومن يصلح للإمامة عند المسلمين. عباد الله، إن الإسلام نظام شامل، وقد استطاع أن يعالج جميع المشاكل البشرية من جميع النواهي، من حيث الاعتقادية والتعبدية والاقتصادية والاجتماعية والأخلاقية والنفسية، فلم يترك ناحية من نواحي الحياة البشرية أن تشرع لنفسها، بل تكفل بذلك كلها، ومصدر ذلك كله هو القرآن والسنة. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا في مكان آخر: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ويقول أيضا: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. عباد الله، إن من الأنظمة التي تكفل الإسلام بإيجادها هو النظام الخلافة والإمارة، الذي به يصان الناس عن الفوضى وعدم أخذ الحكم تلقائيا. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال أيضا: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض، يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. ولقد كان مبدأ الإسلام في اختيار الخليفة أو الأمير هو الإشارة، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق رضي الله عنه، ولم ينص عليه وترك الأمر هكذا إلى أن اتفق المسلمون على الصديق بعدما حدث بين المهاجرين والأنصار في سقيفة بني ساعدة، وعهد أبو بكر لعمر بالخلافة
فرضي المسلمون به لصلاحيته، واختار عمر أهل الشورى وهم ستة ليختاروا واحدا منهم، وهم عثمان وعلي والزبير وطلحة وسعد وعبد الرحمن بن عوف. فتم الأمر لعثمان برضا جميع الصحابة رضي الله عنهم، وتوفي عثمان ولم ينص على أحد، فاختار المسلمون عليا، وتم الاختيار على يد أهل الحل والعقد من المهاجرين والأنصار. يقول علي رضي الله عنه لما جاءه الناس يريدونه أميرا: إنما الشورى للمهاجرين والأنصار، فإذا اجتمعوا على رجل وسموه إماما كان ذلك لله رضا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث بالحق رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، اعلموا أيها المسلمون أن للإسلام موازين ومقاييس يزن به الأمور ليعرف مقدارها وجودتها وثقلها وخفتها ليرجح بعضها على بعض. واعلموا أيضا أن الإمامة للأصلح من المسلمين الذي يعرف عن الإسلام ما يحفظ به الدين ويراعي حقوقه، الذي يعرف حقوق الرعية مسلمهم وغيرهم، الذي يعرف كيف يجلب لهم المنافع الدنيوية والأخروية من إنشاء الطرق التجارية النامية في داخل البلد وخارجها، وإيجاد الصناعات والاختراعات والإنتاجات، والذي يحفظ أمنها، والذي يكون أمينا في أموال الدولة، والذي يستطيع أن يواجه التحديات التي قد تأتي حفظا لرعيته، والذي يفضل ويؤثر أمته على مصالح نفسه شفيقا رؤوفا رحيما عالما خبيرا في العملية الإدارية، الذي يغلب جانب خيره على شره، والذي يظن به الناس خيرا ذو تجربة وله سوابق. هذه من صفات الأمير الذي يصلح للإمارة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر إبارك المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. يوم سوء البركة يومنا شابك يقوة تقوس وتن شعبان هجرا النبي صلى الله عليه وسلم دق مكزوا مدينة شكرة دبو دايا دري هدو دا أربعين دا هدو ودتيدي دا قوما قوة أكو هاي هو النبي عيسى شكرة دبو بيدا أشرين دا أكو وأن مسلاتي مسجد محمد الحبيش dake hayin taro taro a yankin Makera a garin Rigasa karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna Najeriya. Maudu'in khutbar mu a yau ita ce tsarin musulunci game da zaben shugaba, sannan wane ne ya dace ya zama shugaba. Bayin Allah masu girma, lalle musulunci tsari ne game me kuma ya samu dama ya magance dukkanin matsaloli na dan adam a dukkanin bangaren rayuwar dan adam. Musulunci ya tattauna yadda zai rayu ta fuskar aqidar sa an zaba masa, ta fuskar ibada an koya masa, an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, ta fuskar tattalin arziki an nuna ma musulmi yadda zai nemi dukiyar sa
da yadda zai kashe dukiyar da irin sana'o'in da suka zama tsafta ta gare shi da wanda suka haramta gare shi kada ya aikata su ta fuskar zamantakewar musulmi an nuna masa yadda zai zauna da kowa musulmi ne ko ko kafiri hatta dabba an nuna ma musulmi yadda zai rayu da dabba da yadda zai rayu da makota iyalansa ƴaƴansa duk wani wanda Allah ta'ala ya hada shi hudda da shi ta fuskar dabi'u musulunci ya nuna ma musulmi irin dabi'un da ya kamata ya siffanta da su ya zama mai amana ya zama mai gaskiya ya zama mai tsara alƙawari mai sanin girman na gaba da kuma tausaya ma na ƙasa musulunci bai kyale musulmi hakan nan ba sai da ya tsaftace masa zuciyarsa ya rabu da hassada ya zama mai majama'a fatan alkhairi ya rabu da keta ya zama wanda kullun yana kallon kowa yana kyautata masa zato ya zama mutum mai kyauta ya zama mutum mai alheri ya ne sanci dabi'a na sharri musulunci bai bar wani bangare ba na rayuwar musulmi koma wani bangare ne ya zauna ya tsara ma kanshi yadda zai yi an riga an tsara maka an ce kwalta ne shimfidadda naka kabi Allah ta'ala bai bar maka wani bangare ba ya ce tsara ma kanka yadda kake so Ubangiji ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun dora ka akan shari'a mun dora ka akan doka ka daure ka bi tsarin shari'a karka bi sarran wanda yake jahili karka bi sarran wanda bai san me ake ce ma rayuwa ba idan ka biye masa ba zai tsinana maka komai ba a duniya da lahira kuma za a je gobe kiyama kai da shi kuna zargin juna kana danganta tuhuma gare shi shi ma yana danganta tuhuma zuwa gare ka yana kokarin kubutar da kansa Ubangiji ta'ala yana cewa babu wani abu face mun yi bayanin shi a cikin littafi ba wani abu face mun yi bayanin shi a cikin alqur'ani idan kaga wani yana ban sani ba to shine bai sani ba ko kuma bai kusanci malamai ba domin ya sani Ubangiji ta'ala yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun in ba ku sani ba ku tambayi wa'anda me suka sani Ubangiji ta'ala bai tsaya nan ba yake cewa idan kun samu sabani da jayayya wani ya saba ma wani a cikin fahimta ko a ra'ayi ko akan wata mas'ala ta rayuwa ko ta addini ko ta ibada ku tarkata duka ku koma ku tambayi ya Allah yace ai ku ce ya manzon Allah yace ai sai ku samu mafita a matsayin ku na musulmai sai ya zama sabanin ya kau amma daga lokacin da na tsaya akan sarraina ko kai ka tsaya akan sarranka dayan mu ya saba ma daya haka zamu yi ta zama cikin sabani amma muka yadda Allah ya mana tsari manzo Allah ya mana tsari to sabani babu matakar mun yi imani da Allah da rana ta karshe ya ku yan uwa masu imani lalle daga cikin tsare tsare wanda musulunci ya dauki nauyi ya tsara wa dan adam ya sama masa a bayan kasa akwai tsarin shugabanci da kuma tsarin jagoranci tsarin shugabanci da kuma tsarin jagoranci musulunci bai bar wannan fage ba face sai da ya fadi yadda ya kamata a yi ya ya kamata ya kasance ya ya tsarin ya kamata ya zamo a cikin al'umma lallai tsarin shugabanci shine tsarin da da shi ne ake kare mutane daga rayuwa ta sakarci daga rayuwa ta daukar doka a hannu daga rayuwa ta in an maka ka dauki matakin ramuwa in aka ce da shugabanci in wani ya maka ba daidai ba sai ka koma zuwa ga shugaba in an danne maka haƙƙi sai ka koma zuwa ga shugaba idan wani ya shiga cikin gonanka cikin wani al'amari sai ka ce ma shugaba amman ba daidai ba ina so a kwatan min haƙƙina wannan yana daga cikin muhimmancin samar da shugabanci a cikin al'umma idan ya zama babu shugabanci to abinda zai faru sai in dauki doka a hannuna amman ba daidai ba lokacin da na dauki doka a hannuna shi ma wanda zan ma hukuncin shi ma yana iya daukan doka a hannunsa ko wani nashi sai al'amarin al'umma ya zama cikin sakarci da rashin tsari Ubangiji ta'ala yana fadi don ya tabbatar mana da cewa shi ya nuna mana muhimmancin shugabanci a bayan kasa yana fadawa mala'iku a cikin alqur'ani a suratul baqara Allah ya ce ma manzo Allah ka gaya ma al'umma a lokacin da ubangijinka ya ce ma mala'iku lalle zan sanya
khalifa a bayan kasa lallai bazan bar al'umma su zauna ba ba su da shugaba inni ja'ilun fil ardi khalifa zan sa wani jagora a bayan kasa ashe Allah ne ya fara samar da jagoranci a bayan kasa ashe jagoranci tsari ne na addini tsari ne na al'umma tsari ne na samar da kyakkyawan yanayi cikin al'umma in babu shugabanci to rayuwar fauda rayuwar sakarci rayuwar daukan doka a hannu ta riga ta samu wurin zama haka Allah ta'ala ya kalli annabi daga cikin annabawansa annabi Dauda yace kai annabi Dauda na sa ka khalifa na a bayan kasa je kai ma mutane hukunci je ka wakilce ne a bayan kasa kai ne mai zartarwa kai ne mai sawa ayi a madadina kai ne mai cewa a bari a madadina kai ne in an yi ba daidai ba a kawo hukunci gare ka in wani yana da damuwa na haƙƙinsa ya faɗa maka don ka nema masa haƙƙinsa ashe lallai tsari na shugabanci a bayan ƙasa tsari ne na Allah ta'ala ɗan uwa masu girma masu saurare na hakika ya kasance tsarin musulunci game da zaben shugaba a farkon musulunci tsari ne da ya zo a kan nuni da hannunka mai sanda da kaikaice annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai ce masa habbai ga shugabanku ba bayana amma sai ya dinga yin wasu ababe na ishara idan sallah ta zo yana da lalura sai ce abubakar ya tsaye da sallah annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sayyidina abubakar ya tsaye da sallah lokuta mabambanta masu yawa ya fadi a raƙumi ya ce abubakar ya tsaye da sallah ya zo rashin lafiyar da daga gare shi ya rasu ya ce abubakar ya tsaye da sallah annabi yana ta ishara yana nuna cewa lallai abubakar ina so ya zama wani abu a cikinku wata rana wata mata ta wuce ce ya rasulullah ina da bukata a cikin dukiyar musulunci annabi ya ce ina wani abu yanzu ki dawo an jima mu ga yadda za a yi ta ce ce idan na dawo ban ganka ba ya rasulullah ya za a yi sai ya ce idan baki gani baki samu abubakar malamai suka rike wannan a matsayin gaba wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta tara bayan hijira Allah ya ce aje ai aikin haji sai ya ce abubakar je ka jagoranci mutane aikin haji shi yasa farkon amirul hajj a musulunci sayyidina abubakar kuma abubakar ya riga manzon Allah yin aikin haji annabi sallallahu alaihi wasallam aikin haji ɗaya a rayuwarsa umra guda hudu ya yi umra ta hudaybiya ya yi umra ta qadiyya ya yi umra ta ji'irana sai kuma ya yi umra tare da aikin hajjin shi kwaya ɗaya tal a rayuwa wanda daga gare shi bai ƙara ba wannan ya faru a shekara ta goma amma a shekara ta tara za a tafi aikin haji abubakar aka ce ya je ya yi amirul hajj ya riga annabi yin aikin haji duka annabi na yin wannan ne don ya ɗora al'umma a kan wani tsari sai yana ta ishara yana ta nuni wannan ya sa annabi na rasuwa sahabbai suka taru gaba ɗaya suka ce to ai babu wanda ya dace in ba abubakar ba domin ai shi aka sa ya yi mana sallah shi aka sa ya yi mana aikin haji shi aka sa ya yi mana kaza tun annabi na raye ba za mu taɓa yadda da wani ba in ba sayyidina abubakar ba wannan shine tsarin farko na samar da shugabanci a musulunci ishara wanda annabi ya dinga yi musulmi sai suka yi ittifaki akan abubakar tsakanin muhajirai da ansarawa an yi gagarumin taro a wani ɗakin taro da ake ce masa saqifatu bani sa'ida a madina aka zauna aka tattauna aka tabbatar da ra'ayi bai ɗaya cewa abubakar ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa mataki na biyu da abubakar ya zo ya yi khalifanci shekara biyu da wata hudu bisa saɓanin watannin wasu sun ce da wata hudu wasu sun ce da wata shida daidai lokacin da ya fahimci tafiya ta zo yana jinya sai ma al'umma ishara ya ce zan zaɓa muku mafi alkhairinku amma in kun yadda suka ce abubakar waye ya ce ga umar nan kun amince suka ce mun amince tun yana da rai ya ce na zaɓa muku mafi alkhairi a bayana shi ne umar sahabbai ba wanda ya saɓa ni akan shugabancin sayyidina umar abubakar ya zaɓa ya ce umar sahabbai musulmin duniya a lokacin suka gamsu da zaɓin sayyidina abubakar ashe ya halatta ga shugaba
a lokacin da yake tunanin wani yanayi na barin gado babu laifi yace ina ganin wani zai fi dacewa amma me kuka gani kamar yanda Abubakar yayi akan sayyidina Umar sahabbai suka karba suka yadda dalilin su salahiyatihi sun fahimci yana da nagarta yana da competency yana da dedication he is up to the task zai iya amsan kujeran kuma za a kai inda za a je Umar ya zama shugaban musulmai bisa yadda dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Umar ya shekaru 10 yana khalifanci 10 cir yayi yana khalifa ana nan sayyidina Umar lokacin da yana masallaci wani makiyin Allah Allah ta'ala ya la'ance shi ya nesanta shi daga rahama ya sa aljanna bai da rabo a cikin ta ya je ya soki sayyidina Umar a ciki ya bula ma Umar ciki a kasan wato cibiya sai da mai suka daya bayan daya suka shida a kasan cibiya lokacin da aka nubo kan shi za a rike sai gan an kama shi ba zai rayuwa mai kyau ba sai shi ma ya daba ma cikin shi wuka sai mutuwa ta mushe yayi mutuwan dan duniya yayi mutuwan dan wuta original Allah ya jinkirta ma Umar bai tafi ba ya koma gida yana jinya ana ba Umar magani yana sha ranan Umar sai ya sha'awan nono ana bashi nono sai ga nono ya fito ta cikin sa sai ya ce alamu yana nuna bazan rayu ba domin hanji na ya huje Umar ya ce hanji na ya huje bazan rayu ba kankace kobo Umar ya kira daga cikin wato sahabbai managarta kuma mafi girma cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna sai ya zabi mutun shida ya zabi sayyidina Uthman ya zabi sayyidina Ali ya zabi Zubairu ya zabi Talha ya zabi Sa'd ibn Abi Waqqas ya zabi Abdurrahman ibn Auf Abubakar ya riga ya rasu Umar shike shirin tafiya wani zai ce ina sauran biyu ya bai zabi takwas ba na'am Abu Ubaida ya rasu ya riga Umar rasuwa domin ha Umar yana cewa law kana Abu Ubaida tahayyan lastakhlaftuhu aida yana nan ma bazan nada mutun shida su zabi shugaba ba shi yafi dacewa da shugabancin matin da ya rasu shidan nan ku fitar da shugaba akwai ɗaya da ya rage na bakwai shine na ƙarshen su shine Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail shi kuma yana auren kanwan Umar Fatimatu bintu Khattab Umar yace bazan saka a cikin shidan nan ba kar a ce ina son amin alfarma kar a ce ina so ne in na tafi a ba siriki na fita daga cikin su baka cikin su barin zabi shida zalla su zabi shugaba a cikin su wannan sune sittatu ahli shura bayan Umar ya rasu suka zauna su shida suka fara tantance wa zai zama shugaba Talha ya janye yace akwai manya akwai zakoka ni ba na ciki Zubairu ya janye yace akwai wanda suka fi ni ba na ciki Sa'd ibn Abi Waqqas yace ni ma na janye Abdurrahman dan Auf yace ni ma na janye sai ya rige sai Uthman da Ali Abdurrahman yace ni zan tantance su da kaina ya dauki takarda ya dinga bi gida gida a Madina sai ya ce kun ga yanzu khalifa ya rasu mutum biyu suka rage mana Aliyu da Uthman wa kuke ganin ya dace sai ya nemi ra'ayinka in ka ce Aliyu sai ya ce me dalilanka sai ya rubuta in ka ce Uthman sai ya ce me dalilanka to Abdurrahman ya zagaye Madina kakab ya tattauna da mutane ya jira ayoyin su yana zuwa ya tara ragowan manyan sahabbai ya ce na tada datas na tara dukkanin rahoto kuma rahoto mafi girma ya fi rinjaye akan sayyidina Uthman sama da sayyidina wa Ali saboda haka mun masa mubai'a ya zama khalifa na wannan kujera ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe ya halatta wasu mutane nagartattu ingantattu da aka natsu da dabi'unsu ake kyautata musu zato ba jahilai ba mutane masu natsuwa kowa ya yaba da ya suke su tattaru su ce wane ya shugabanci al'umma in suka ce wane ya shugabanci al'umma sun yi daidai ma damar suna da siffa ta nagarta irin wanda wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da shi in wa masu girma ana nan Uthman ibn Affan yayi shekarun khalifanci shi ma shekara 10 kusan biyu yayi yana khalifanci ya dade yana yi fiye da sayyidina Uthman fiye da sayyidina Umar ana nan shi ma yan tawaye suka zo gidansa suka kashe shi a cikin gida kisa na gilla sun manta cewa mutumin kirki ne yana rike da alqur'ani yana karatu a suratul baqara ya bude shafin da ke da ayat fasayakfikahumullah
fassaran ayan da sannu Allah zai saka maka akan su ana daba masa takobi jini na fita sai diga akan fa sayakfikahumullah ayan dake cewa Allah sai ya saka ma akan su Usman ya rasu bai tabbatar da shugaba ba domin ga halin da ya samu kanshi la Allah da Allah ya masa jinkiri kila da ya ga dacewan wani yace asawa ne amma sai bai ce komai ba tunda ya rasu bai samu daman yayi ba al'amari sai ya zama a hannun musulmai Ali ibn Abi Talib na zaune bai ce shi shugaba bane kwatsam sai ga mutane sun zo gidan Ali ibn Abi Talib suka ce Ali ka zo mu je mi maka mubaya sai ya ce la takunu bai'ati sirra ba za a yi mu mubaya a cikin daki ba wani irin shugaba ne mubaya da chappa a cikin daki suka ce abu ta waje sai ya ce har yanzu akwai kaida ta biyu me kaidan Ali yace innama shura lil muhajirin wal ansar yace haƙƙin shugabanci haƙƙin muhajirai ne dawa ansarawa domin babu nagartaccen mutum irin su babu masu tsaftar imani da addini irin su ba mutanen kirki irin su yace fa idza ijtama'u ala rajulin in suka tattaru akan wani mutum ra'ayin su bai daya wasammahu imaman suka ambace shi shugaban su kana zalika lillahi ridha Allah ma ya yarda da shugabancin sa Ali yace idan muhajire suka hadu a kaina ansarawa suka hadu a kaina na yarda in yi shugabanci amma in ba su bane sai dai ni ma in zama mabiyi ba zan jagoranci kowa ba ana nan ragowar sahabbai manya suka hadu akan Ali ibn Abi Talib suka ce Ali ka zo ka zama shugaba da ya kalli fuskokin su yaga akwai irin su Talha yaga akwai irin su ainihin Zubair yaga irin su Sa'd ibn Abi Waqqas yaga irin su Sa'id ibn Zaid yaga irin su Abdurrahman ibn Auf yaga irin su Abu Musa al-Ash'ari yaga irin su Amr ibn al-As yaga irin su Ammar yaga irin su sai ya ce an gama na karba sai ku zama mun mashawarta Ali ibn Abi Talib ya zama shugaba bisa yaddan waɗannan manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine tsari da musulunci ke bi wajen fitar da shugaba a cikin al'umma ɗan uwa musulmi ku sani lalle musulunci yana da ma'auni musulunci yana da skelai wanda yake auna dukkanin al'amari idan ya zo gaban sa domin ya gano gurgurdan kowane abu ya gano kyawun sa ya gano nauyinsa ya gano rashin nauyinsa domin ya rinja yadda daya akan daya musulunci yana da irin wannan tsarin duk sanda ababe biyu suka zo gaban musulmi ko musulunci musulunci yakan yi awo ya auna ya ga menene yafi dacewa a ciki ku sani ɗan uwa musulmi lallai shugabanci ana danka shi ne a hannun mafi cancanta a cikin musulmai ana miƙa shi ne a hannun mafi dacewa a cikin musulmai waye wannan shine wanda ya san musulunci kuma ya san da me zai iya tsarewa musulunci haƙƙinsa ya san musulunci kuma zai iya karewa musulunci haƙƙinsa ba za ka iya karewa musulunci haƙƙinsa ba idan baka san me musulunci ba sai ka san musulunci kake iya kare masa haƙƙinsa kana da sani game da shi kana tuntuban malamai abinda din ya taso maka zaka yi tambaya mai alari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi man yas'alu wa man yaqtadi bihi wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hum alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i ash-shaytan wannan shine matsayin malamai a cikin al'umma su yi ma al'umma nuni ga abin da yake shine mafi dacewa mafi alkhairi wanda zai zama musu alkhairi ga rayuwarsu ta duniya da kuma lahira wane ne ya dace ya zama shugaba a cikin al'umma shine wanda yura'i huquqahu yana tsare ma musulunci haƙƙoƙinsa alladhi ya'rifu huquqar ra'iyya alayhi kuma ya san haƙƙin waɗanda yake ma shugabanci a kansa duk haƙƙin da Allah ya ɗora mai nasu ya san shi haƙƙin ya tsare musu tattalin arzikinsu ya tsare musu aminci ya sama musu kyakkyawan yanayi su yi bauta cikin kwanciyar mai hankali ana kaiwa da komowa a kasuwanci ana zamantakewa koda akwai bambancin yare koda akwai bambancin addini wannan shine shugaban da ya dace a cikin al'umma shine wanda ya san yanda zai janyo ma al'ummarsa ko ƙasarsa ababen amfani na duniya da lahira zai jawo foreign investors su zo su kafa dukiyarsu
su kafa kasuwanci domin ƙasa ta amfana zai kokarin daga duk wanda Allah ta'ala ya mabaiwa na wani abu domin baiwar shi ta amfani al'umma irin wannan shi ya kamata ya zama shugaba a cikin al'umma yana da kokari wajen sama mata hanyoyin kasuwanci masu fadi masu bunƙasuwa a cikin ƙasa min dakhilil baladi wa kharijiha in and out import and export cikin ƙasa da wajen ƙasa yana da irin wannan wayewar zai iya sama ma al'umma sa ci gaba na kasuwanci a ciki da wajen ƙasa wannan shi ya kamata ya zama shugaba shi ne wanda yake iya samar da afsina'at sana'o'i kala kala da kuma karfafan masu sana'o'in dan su tsaya da kafafuwansu wannan shi ya kamata ya zama shugaba yana iya samar da kirkire-kirkire duk mai baiwa ya zo da baiwarsa a bunƙasa ta don tafi amfani ɗan ƙasa wannan shi ya kamata ya zama shugaba wal intajat yana karfafan masu samar da ababe wato small scale traders wanda suna da ɗan ababe kaɗan na rayuwa za a karfafe su su ma su zama manyan mutane su gane cewa suna da shugabanci wannan shi ne shugaba na daga cikin siffansa yana tsaye wajen tsare ma al'ummarsa amincin rayuwa ba su cikin fargaba ba su cikin tashin hankali suna iya walwala a gidajensu suna da kwanciyar hankali ba su da tunanin me zai faru an jima ba su da tunanin wa zai afko musu domin barazana ga rayuwa ko dukiya mai irin wannan sifa shine shugaba wallazi yakunu aminan fi amwalid dawla shugaba shine wanda zai zama amintacce ba mai hiyana ba ba mai ha'inci ba a cikin dukiyar al'umma ba zai tarkata ya gina kansa su kuma ya bar su cikin wahala ba wannan shine shugaba wallazi yastati'u an yuwajjaha at-tahdiyat allati qad ta'ti wanda yana iya fuskantar duk wani kalubale jarimi mai karfin zuciya yana iya fuskantar duk wani kalubalen da ka iya fado ma al'ummarsa ya tara ya zama shine a gaba kowane irin kalubale kalubale game da addinin su kalubale game da rayuwarsu kalubale game da kasuwancin su kalubale game da zamantakewarsu kalubale game da wani makiyi da ke waje da su na iya fado ya ma rayuwarsu ko garin su barazana shugaba wanda ya dace shi ne wanda ke iya taran irin wannan kalubalen ya tare mata shi shi kadai da karfin abin da yake da shi na mulki waye shugaba na kirki shi ne wanda yake fifita bukatun al'ummarsa akan bukatun kansa bukatun al'ummarsa akan bukatun kansa yana iya hakura daga ya hau wata mota ta zamani mai tsadan kudi ko ya gina wani gida da za a dinga nunawa don ya karkatar da dukiyar zuwa ga abin da al'ummarsa take da bukata wannan shine shugaba na kirki shugaba na kirki da ya dace ga al'umma ya zama mai tausayi shafiqan raufan ya zama mai jinkai ga al'ummarsa damuwar su ta damai yana shiga cikin su ya ga halin da suke ciki yana da wakilai da ke jiyo masa labarai can akwai damuwa ya tashi ya kai dauki can ma da damuwa ya tashi ya kai dauki rahiman aliman ya zama mutum ne wanda yake mai tausayi kuma ya zama yana da ilimi yana da ilimi kada ya zama yana da rashin ilimi rashin ilimi baya shugabanci duk wanda ya zama jahili kuma shugaba a tausaya ma al'ummar da yake ma jagoranci dan babu abin da ba za ta gani ba na ci baya za a wayi gari ne magani a gonan yaro amma bai san me da shi ba sai a wayi gari ga wani abu da zai haifar musu da ci gaba jahilcin shi yasa baya iya gano khabiran ya zama gwani kwararre gogagge fil amaliyatil idariya a aiki irin na office aiki irin na office ya zama ya kware ya san me ake ce ma office ya san me ake ce ma files ya san me ke shigowa da abin da ke fita ya san menene zai shigo ya kare al'umma ya san me zai shigo ya cutar da al'umma ya iya gudanar da office zai nemi subordinate wanda za su zauna kusa da shi dan su karfafe shi wajen ganin an kai zuwa ga nasara a wannan shugabanci shugaba da yafi dacewa shine wanda yughallibu janibu khairihi ala sharri janibin alkhairinsa yarin jayi janibin me sharrinsa yabo akan shi yarin jayi suka fatan alkhairi akan shi yarin jayi fatar banza maganganu na alkhairi daga bakunan mutane akan shi surrin jayi na banza